kashe ni mai kaifi kada ku fece idan kuma har kuka fece mazga da sambana oba. Kafta. Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau kushiyar marashi, kuma ya kunshi labari ne akan wani dila wanda a wata rana yana cikin tafiya a cikin daji. Rana ta dalle ta dau zafi, kishi ya cin masa, sai ya isa ga wata bishiyar inibi. Ya tsaya ya daga kai ya kalli wannan bishiya, sai ya tsinkayi sinkin 'ya'yan inibi nunannu suna reto daga cikin wani reshe. Cikin farin ciki da sha'awa yana kallon waɗannan 'ya'yan inibi, sai ya ce, waɗannan 'ya'yan inibi tabbas za su taka rawa wajen kashe min kishiruwa na. Saboda haka barin ga yadda zan iya samu na sangamo su, na samba da yabina. Saboda haka sai wannan dila ya ja da baya, ya kimtsa ya dau aniya, sai ya faro a guje yadda ka tsalle ya kai wa wura waɗannan 'ya'yan inibi. Amma sai bai samu nasarar cizgo su ba, ya sake gwadawa, ya sake jarabawa, ya kuma gogartawa, amma dai hallau bai samu nasara ba. Gaskiya gwaran daina wahalar da kaina, ƙarshen ta mata yi tsami ma gare su. Haka wannan dila ya ce, sannan sai ya juya ya tafiyarsa, sai kuma ya iso ga wani kutun sakar zuma a jikin wata gajeruwar bishiya. Da ya yi arba da wannan kutun sakar zuma, sai ya yi tunani a zuciyarsa kamar haka. Kai, yau ga ni ga kutun zuma daidai bakina. Gaskiya yau zan yi kodin wannan zuma ba ma iya kishirwa na za ta sheke ba, hatta yunwa ta wannan zuma za ta mayar shegaggiya. Wannan dai na samu bagas, kai amma na ji daɗi. Saboda haka wannan dila ya sadada zuwa ga wannan kuttu na sakar zuma, ya kai bakinsa zuwa cikin wannan kuttu zai jawo sakar zuma ya tanɗe ya cinye. Ainan ko bai sani ba, ashe dama akwai ƙudan zuma a ciki. Nan take kuwa suna ganin bakinsa suka ɗirka masa harbi. Kai, kudajen zuma na ashe dama suna ciki, shi ne suka harbe ni. To wallahi ba zan yadda ba, dole sai na sha wannan zuma, sai na dauko wannan sakar, sai na dauko. Haka ya tafa ma yana tura baki suna harbin shi yana zari, ya sake turawa su harba ya zari, ya sake turawa su harba ya zari. Ƙarshe karkare bakinsa ya ce, ina ta wahalar banza, ƙarshen ta ma zuma ta yi ɗaci. Wannan barin basu da abarsa kawai, na san wannan zuma ta yi ɗaci. Banzar zuma. Sai ya kama hanya ya bar wajen, ya ci gaba da tafiya har ya tsinci kansa a gaban wani ɗan ƙaramin ruwa wanda ko kududdufi bai kai ba. Ana kiran irin wannan ruwa bingi. Yana ganin wannan ruwa sai ya murna ta kama shi. Yawa, yanzu dai zan shege kishin ruwa na yadda ya kamata. Na shiga na yi wanka, sannan na fito na samu sassanyar inuwa, na kirifce na sha bacci na oba. Ya tunkari karasawa ga bingin kenan sai ga kure ya sha gabansa. Ina kake ganin cewa zaka je? Wannan bingin nawa ne, ni kadai, ba ruwanka da shi. Ya zaka ce naka ne, a rubuta sunanka ne? Ala kana so zana ma sunan nawa ne a jikinka. Shi yasa kake wannan gaddamar. Mazafe ce. Wannan dila da ya fuskanci cewa zai iya samun matsala, sai ya kalli wannan kure sai ya ce masa, na hakura ba wai dan ina tsoron ka bane, kawai dan dai ku kuraye kazamai ne. Na san kai fitsari a cikin ruwan fitsari ne kawai shi yasa, kuma ba na bukatar ruwan fitsarin kura. Shikenan sai ya wuce ya tafiyarsa. A wannan rana dai haka ya wuni cikin kishin ruwa da jin zafi. To tun daga wannan rana duk wanda ya nemi shawararsa sai wannan dila ya gaya masa cewa ya rabu da inibi domin kayan tsami ne, ya rabu da zuma domin kayan ɗaci ne, sannan ya rabu da bingi domin fitsarin kura ne. Da wannan tambari nasa na baya su ma suka ɗauka, ba su san cewa ya gaza ba ne, ya kuma kasa jajircewa, saboda haka ya kushe. Tunda ya gaza samun abin da yake so, duda baya da wata hujja, bai san abin ba to amma bari ya aibanta abin dan ya gamsar da kansa cewa ba wata asara yayi ba dan ya rasa wannan abu. Kuma yana ganin tunda bai yi nasara ba to wani ma ba zai iya yi nasara ba, kai baya ma so wani ya yi nasara. Saboda haka gwara ma ya sa kowa ya kalli abin a matsayin ba ma wata tsiya bace, ba kuma abin damuwa bane. Mutane da yawa a zamanin yanzu haka suke, za su gwada maka cewar ba za ka iya yin abu ba, ko kuma abu baya yiwuwa, ko kuma yin abun ma ba cimma komi bane, saboda su ba za su iya ba, sun gaza. Saboda haka kai ma dole ka gaza. Akan me zaka cimma abin da ya gagare su? Saboda haka nan gaba kafin kushiyar wani ta yi tasiri akan lamirinka, ka yi duba zuwa ga me hikimarsa da azancinsa suka taimaka masa ya cimma, domin har idan baka yi aune ba to zai kagaba maka kuncin gazawarsa ya hana ka ci gaba ta hanyar aibanta abin da gazawarsa bata ma bashi damar sanin abin ba. Lallai a kula. Karshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna kushiyar marashi. Nagode. Ka gani ko buzalan filo, ka gani wannan shine magana dai da nake gaya maka na cewa mutane idan suka ga cewa abu ya fi karfin sai su gwada ma ai abun ma ƙarya ne ma gaba daya. Ka gani? To kai ko an banda kai wannan ai kutse